shugaba ba. Mai ƙaunar Mustapha ni a gare shi nake ta duba. Kai ne ka zama shugaba na har ka haɗa ni da ɗa babba. Har sai da ma ka na zamto annabi kullum nake ta duba. Shehi baba farin ciki na kai na rike mai riƙen lisan. Na jami'u da haske shiriyar Allahu Ubangijina. Mai warkar da dukkanin gunki mai hasken Ubangijina. Mai tsarkake dukkanin zamani da sansa Habibina. Shiriyar ilahu gaba ɗaya annabi ne abin nufina. Mai daidaitar halitta annabi ne cikar insan. Ya na jami'u da kadar sama manzo na fasihu. Bani yau nazari shiriyar halittar rabbana. Annabawa mabiyan su waliyan Allah rabbana. Sinnoni da kitabun annabi da rasulina. Waɗannan su suke daidaita bayan rabbana. Nazariyan kai cikin su annabi ne fasihul lisan. Ya na jami'u da kadar sama manzo na fasihul lisan. Mai kyawun farji a dukkan komai Ubangidana. In yayo zance guda dai ba gane shugabana. Ba zancen maimaitawa a bayanin shugabana. In har yayi farji to tabbas ya gane ko'ina. Ka tattarar duk bayanai annabi ne fasihul lisan. Ya na jami'u da kadar sama manzo na fasihul. Mai gyaran lamari da kalmar ta samu jittafa. Dukkan wurin lamari da yayi magana an ci gaba. Maganar Allah Mustapha waraka ga dukkan fargaba. Furti na ga Mustapha gajiyar da ni in ci gaba. In zamo mai jin ambatan ka fasihul lisan. Daɗin kalaman ka annabi da hayakan zautar da ni. Sauki na ƙaunar ka annabi shi ne ke zautar da ni. Tsantsar ƙaunar ka ni na rike ita ke datar da ni. Hasken ka ko'ina shi na gani shi na sani. Bana buƙatar komai kai na fi so fasihul lisan. Ya na jami'u da kadar sama manzo na fasihul. Mai jinginar duk halittun Allah babbar inuwa.
fasihul lisan.